Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru waɗanda ake bi wajen raira waƙa ko furucin magana na gabatarwa ko sanarwa a gurare daban-daban. To alhamdulillahi, a ci gaba da kawo mana gurabe na furuci da muke amfani da su wajen fidda sauti da muke amfani da shi wajen yin magana ko rera waƙa a taƙaice. Yau ma muna tare da wasu abubuwa ko kuma wani abu da za mu nuna game da shi sauti. Yadda ta nan za ka gane ainihin muryar da Allah ya baka, sannan da kuma yadda za ka iya sarrafa muryar ka fidda salo a ciki yadda kake so waƙarka ta kasance ko kuma muryarka ta kasance. Mun sani shi kowane yare yana da baƙaƙe da yake amfani da su ko haruffa da yake amfani da su wajen fidda sautin wannan yare, kowane iri ne a duniya. To Hausa ma tana da wannan, muna da haruffa na Hausa, sannan kuma muna da wasula waɗanda su ne ake cakuɗawa, ake haɗa auratayya tsakanin baƙaƙe har sauti ya dinga fita. Baƙi akan kansa ba shi da wani takamaiman wani sauti da zai fita ka gane cewar wannan baƙin kaza ne, sai an haɗa shi da wasali, ko da kuwa a wajen furucin shi wannan baƙin akan kansa ne. Misali, idan muka ɗauki baƙin harafi na ba, so idan a rubuce za mu rubuta harafin ba kawai muke nufi, to sautin ba zai fita ba, sai an haɗa shi da wasali na a, shine zai bamu ba. Amma ba a kan kanta sai dai a ce b, sauti na b, misali kenan, harshe da haƙo da na saman da ƙasa suna haɗuwa suna fidda sauti. So a taƙaice dai waɗannan baƙaƙe ko kuma waɗannan wasula, na nufin wasula, su ne aka fi amfani da su, suka fi taka rawar gani wajen fidda sauti, musamman sauti na rerawa, sauti na abu. Kamar yadda muka sani, harafin yaren Hausa yana da baƙaƙe, yana da wasula guda 5 da muke amfani da shi wajen yin yarenmu na Hausa. Wannan a rubuce ne, bai dai gashi na ga a juye ya fito. Harfan dai guda 5 ne. Da akwai a, da akwai i, da akwai e, sannan muna da o, kuma muna da u. Waɗannan su ne wasila da muke amfani da shi a cikin na Hausa. A, e, i, o, u shine a primary ake koyawa yara, a, e, i, o, u. Waɗannan su ne wasilan da za ka yi amfani da su, muke amfani da su a Hausa. Su ne waɗanda ake cakuɗawa, ake haɗa auratayya tsakanin baƙaƙen haruffa domin a fidda sauti na wani abin da ake so. Ƙyalan, misali, in kana son ka nuna sautin abu, in ka ce ƙyalan, to kaga alamar sautin ka fitar. To amma ko kalmar ƙya, baƙin ƙya, sai da ka haɗa shi da a ya fidda ƙya. Lan, sai da aka hada da harafin bakin a, sannan da na sound, sannan wannan sautin ya fita. Allah ya sa ana gane me nake nufi. To waɗannan shine dabaru ko kuma wata idea guda ɗaya wacce nake son na nuna a wannan bidiyon, wadda idan mutum ya je ya tunani ko kuma ya je ya hada da fikira da hikima da Allah ya bashi, idan ya ɗauki wannan ideas ta wasula, gen, to idan kaga kenan dole su waɗannan su ne suke fidda sauti. To za ka iya haɗawa da talent ɗin da Allah ya baka, da hikimar da Allah ya baka. Idan makaɗi ne kai, ko kuma idan mai waƙa ne kai, in kana son ka rera waƙar, to za ka san cewar ashe yana da kyau kai wa waɗannan wasulan wani cikakken fahimta, kai musu, ka tsaya kai tunani akan sosai, domin ka gano cewar wace dabara ko kuma wace hikima da Allah ya baka za ka yi amfani da shi wajen fidda wani sautin waƙar da ba kowa ne yake da shi ba. Ta wannan hanyar za ka gano cewa ba sai ka yi juya waƙar wani ba ko waƙar salon wani. Duk wanda ya ji ya san wannan irin salon wane ne,
wannan wani yana irin waƙarsa ga irin salansa da yake yi da shi, kai ma kana son kai waka kana sha'awa, sai ka zo kuma shi wannan shine yake birge ka, ma'ana shine model ɗinka. Don haka in kai wasa komai nasa irinsa zaka dinga yi, ko da ba shi ya koya maka ba, duk wanda ya ji an san cewar shi kake yawan saurara. So kuma a matsayin ka nan mawaƙi wanda ake son ka zama professional, sauraron waƙa ta mutum yana da kyau, kuma ka ware role model ɗinka shi ma wannan amma ni gaskiya a wajena ban yadda ka wani ware role model guda ɗaya ba. Kawai ka saurara ka ji waɗanne suwaye suka fi ka iya harkar nan, ka samo su ko guda nawa ne, kar ka yi gaba da iyawa. Kowa su wane ne ka samu waƙoƙinsu masu daɗi, irin sautin ko kuma launin da kake so na waƙoƙin, ka ringa sauraro su, zaka samu ideas kala kala, kana nazari wane ya amfani da dabara kaza, wane da kaza yake amfani, wane da kaza yake amfani. Idan ka hada da hikimar da Allah ya baka, sai ka kai ma ka fidda wani salo na daban. Sai dai a ce yana kaman kaza, kaman a kasa tantance ainihin salon naka, saboda me ba da guda ɗaya kai amfani ba. Da fatan an gane su waɗannan baƙaƙe, idan ka gane su waɗannan wasula, idan ka gane su, ai mun afuwa ina yawan cewa baƙaƙe, waɗannan wasula idan kai amfani da su, to zaka gane cewar da su zaka iya yaɗa dabara ka fidda wani salo na daban. Ko abu kada ka, in dai zaka kwatanta kalar sautin da ya fitar, sai ka hada da wasali. Kaga wasali shine babban abin da yake taka rawa wajen fidda kari ko kuma launi na waƙa. Wannan ita ce wata central, wata idea guda ɗaya ƙaƙƙarfa jigo wacce ake amfani da ita wajen ƙirƙira ko kuma fidda salo na waƙa. Sai dai ka ji an ce ai wani waƙar sa unique ce, wallahi waƙar sa ai wani irin salo ne da shi. Kaji ana ta cewa wani iri, duk abin da kaji an ce masa wani iri, to an kasa tantance ainihin ya yake ne. So be professional. Kada a manta a ci gaba da kasancewa don tasha ta mai suna Easternash Voice Coach TV. Ni suna na Isaac Tasu na CD, nake cewa a ci gaba da mana subscribing wannan tasha ta mu, ana yada mana ita ga 'yan uwa da abokan arziki. Nagode sai wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu.